Sadaukiya Mansura ma'asumiya ƴar babba, halin gare ka nake ya sarki ubangiji na, yadda duka so aka zarrayu ya kaliki na, raya ruhina da jikina ciki ya Mansurana, dan zuciya da raina su kaɗai suke samun tabbatar nishaɗi rabba. Ni ne ke ta yi amma ban san ta ya nake ba, na sani kai ne kake mun da baka mun ba zan iya ba, duk da komunin halina ya Rahman baka ki mun ba, tallafi baka daina mun ba, godiyar da zan ma ban san ta yadda zan furta ba. Jalla jalalinin ka salati gun farin masoyi, wanda duk abin da yi shi ka ce mu rinka koyi, wanda bai yi koyi da shi ba to yana bulayi, duk abin da aka yi ba a yau irin nasa ba, zalla rabbu ba ka karba. Gaisuwa nake kullum na san da na iso ku, a hali har a sahaba abun so wa zai kyamace ku, kauna iri-iri an wa shugaba ba biya taku, jallara abu ne ya baku, duk irin salon kaunar da ku kai wa babban babba. Wai ina kamar wani yayi dole ne ta taku, yadda rayuwar mu ta gyara a yau da sa hannunku, shehu Tijjani shehu Inyas babu abin da ya saka na warku, ga Maula ya ma yana kaunar ku, babin mu shehu Tajuddin na safa ka ban manta ma. Sallama ne ke miki ya nurul wajhil aminu, sallama ne ke miki ya ke shugabar sanannu, manya makin fi su balantana ƙananu, shiga lafiya a sannu, ko ina ki kutsa kin turmushe abokan gaba. Mai sadaukiya jaruma a mata ita kaɗai ce sai ya data, ko rijalima shakkar ka suke majingina ta, jarumai suna fizge amma da sun gano ta sai kawai a gazin zagaita, sai ya dada ta doso ba abinda ba zai nasu ba. Jarumai shi ne an bankin mutum da sadaukin sadaukai, ‘ya'yan dubo shugabannin samarin cikin gida aljanna sun kai, furcin sun kuna yi min daɗi, furcin yin yana hawan kai, wanda so su shi ba zai kai, wanda ko yake so ba za ya kai labari ba. Tere da zuciyar da ta ɗan tarsa ko da kwa
da tausayi da jin kai, mai kyan hali da kyawun siffa da dai baki tsara ba. Kyau da ke ya kaya taru kowa ke kwaɗayin shi, kamshi da ke ya kamsa zaru kowa yake siyan shi, kamshi ba za ya kai kamshin ki ba ko za a tattara shi, kural aini da ke su kai shi, ba dan da ke ba matan aljanna da ba za su yi kyau ba. Ya sarauniya kwararriya wajen ganar da ilahu mai bayani, abinki ne ya fara faɗar sunan Ar-Rahmani, sannan a gajiyo daga bakinki Ummul Husaini, sanniji kar adana ni, yar shugaban halitta kowa ya so ba zai koka ba. Wata ina ilawiya baki mata inda ya rage ki, tunda hari ya kaddaro sufar abanki ta zama taki, ɗaukaka ya mafi girman daraja ina kamar ki, laula ki ba kamar ki, tabbai ki sa'adar ki kaunar ki ni ba zan daina ba. Sirrin Allah babu ke ba. Habibiyar Habibullahi sanni kina na bintu, ga dukkanin halittun Allah ko mai kin wadatu, sai ya dana na sidiya ki sakan sitirar ki ɗin sitirtu, ba ni da bukatu ba abin da nan nema sai ya da idan babu ba. Zuciya da raina tun a azal suna wajen ku, kun riga da kun babu ta yanda za a yi na bar ku, tun da har na gane duka farin ciki yana wajen ku, so ma yanzu na fara muku, in dai da ku a raina to murmushi ba zai yanyan ba. Salam alaiki abar kauna farkon abar so, zuci ta yi sharkam da sanki har tana so, sirrikan so na ki kwaso, ki kara karan sanki abar so, ki so na so ki so iya so, abuwa da ke nema sai ya da ina da duba. Record.